Yarinyar da ta zo ba ta gani gida ba ta kai anya ba ba ka na ya ba kowa abun ba bai ba haka zan kawai Allah ya jahe. ina jin ka Ka sha ba fa ya faɗa ake taimuna a ruga. to me ne Ka kulle dan mukulli, ka kulle ruga ka taho da dan mukulli ga ya shana ya ba a bashi kara ba. Suna ta faman kuka. to me Ya zo ne ya faɗa yake taimu a radon Allah. to daman ɗakin ba an tanade shi bane dan ni To ai lokacin da baka nan ka je birni. eh Babba ya ce a ɗebo kara na ayuba ya ce. Shine duk aka ɗura ya a cikin nan. Ka- Aka dan ma gurin da aka ke dan kwanciya. yo ai ni har na kwana ɗakin ba na tashi ban ma san da kara a ciki to yanzu ka kai mai mukullin a bude a ba su kara amma ni ma na zo nan wajen salma ne wallahi shira kuma ba ta fito ba har yanzu sai gashi kawai Yan birnin da ka je ka dawo kai ma har ka fara hira. a to kai ba sai ka zauna gara da kai ba ka zauna kullum a sai dai ka ta turo wannan jaki ke kan naka A ai babba ne ya ce har yanzu ban isa hira ba ne. Ka ga nan. kai kundi mai ne kai ka sai ba Yi bari in sha mu je gida don na sauri yake gona ma je. maza maza kai mai ni ma kai yarinya nan da tare da kai wani gara da kai da Allah ne ka Eh ka je birni kai ma ka zama an iska. Ka fara zama. La. Ya ya kai ne ka ga na yo na taho da wannan keken nawa kuma ka ga na zo na ga ta haihu. Alewa ne. to daman da ciki ka aje ta ne Ai ban ma yi tunanin da shi na taho da ita ba a radun Allah kuma ka ga ta haifu ɗaga ina. to yanzu ka ɗauki ɗan ka rungume a hannunka sai ka bar uwar ta to da kanta tunda ka san gida Ai ba a yi haka ba ba ko a shaniyan mu idan ta aihu ba uwar ake tafiya da ita yadda kanta ta biyo kanshin uwarta. a to shikenan normal ne ni ba zan je No.